What's up, yeah? Oh, DJ bani sauti. Za mu faɗa kuma za mu ƙara faɗa ku saurare. Baiti in har mun tsara akan kai muke tunani. Na ga waɗansu na cewa ba za mu iya ba. Mun buga sauti har na ga suna takawa. Mu dai mun doko sauti wanda ba shi da baya. Yan maza sai ku fito mana sai mu nazari. Rayuwar nan fa kowa sai yayyo abin da ke so mai sanka yaro kar da ka so wani baya sanka. Komi da lokaci ni na ga ana faɗa amma a yanzu komi yana hannunka ne. Kayo abin da za a faɗi ka ko gaba. Muna yin nazari kafin mu ya furici. Zo ka ji zance na, zo ka ji zance na. Mu yanzu muka fara za mu yi muku baiti. Sai ku yo saurare zakiri na ku. Waɗansu kanansu nake waɗansu yayansu. Zane yi faɗa magana yanzu za mu tsaro. Za mu yi muku ayyukan da za ku yi mamaki. Share hawa